Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Kamar yadda kuka sani, sunana Sadiq M Garba. Yau ma na zo muku da sabon littafi mai suna Sanadin Ƙawa, wacce shahararriyar marubuciyar nan ta rubuta mai suna Kalisa Haidar. Littafin Sanadin Ƙawa ya kunshi faɗakarwa, wa'azantarwa da ilimantarwa. Sanadin Ƙawa za ku iya samun labarukanmu a YouTube channel ɗinmu mai suna Tauraron Zamani. Sanadin Ƙawa, Sanadin Ƙawa, Sanadin Ƙawa, soyayya ta zamto mata illa, ta yi damuwa da bakin ciki don neman daula. Silar sanadin ƙawa ta faɗa damuwa, ina kuke 'yan uwa, ku taya ta da addu'a. Sanadin ƙawa, Sanadin Ƙawa. Sanadin Ƙawa kashi na 1. Marubuciyar ta fara da cewa tashi ta daga zaunen da take kan 'yar katifar da ke cikin ɗakin da wayarta a hannu, wacce ke zaune a gefenta. Ta yi hanzarin riƙo ta ce, "Dan Allah me haka Fatima? Wulaƙanci zaki min dan na zo gidanku?" Komawa Fatima ta yi ta zauna ta ce, "To naga kina nema ki zuban mana da aji ne, kuma ni yanzu gun ummi zane tun ɗazu ta kira ni ba." Ƙawarta ta haɗe rai ta ce, "Ke Fatima, wani irin zubar da aji? Ke ma kin san dan ban da waya ne yanzu. Please ki following ɗinsa, ba dan komai ba, ko dan mu ringa ganin ko iya hotuna ne. Please ba fa magana za ki ringa masa ba." Fatima ta ware ido ta ce, "Anya kina da hankali ko Husna? I can't stop myself that low in following ɗinsa. You know I have a class." Husna ta warcewar ta ce, "Iye to mai class, na ji ni zan yi following ɗin nasa ba ke ba ai." Fatima za ta kwace wayar tata sai ta ce no, amma Fatima Muhammad zai gani ba Husna Usman ba. Tsake Husna ta ja ta yi login din Instagram, babu ɓata lokaci ta yi following din wanda take naci su following. Fatima da ke kallanta ta ce, "Dubi private account ne fa, Allah isa ya accepting din naki matukun." Husna ta fashe da dariya ta ce, "Kaji ta, ai dai Fatima zai gani ba Husna ba." Fatima ta buɗe baki ta ce, "Au, haka ne ma ko? Wallahi zan yi canceling yanzu nan." Da sauri Husna ta ɓoye wayar a bayanta ta ce, "A'a, ki haƙuri please." Fatima ta turo baki ta ce, "Ha kawai sai ya ji ya raina mu." Husna ta ce, "Babu zancen raini, zuwa anjima na san zai yi accepting din request din." Muryar Ammi mahaifiyar Fatima suka ji tana kwalo mata kira. Fatima ta miƙe da sauri ta ce, "Kin gani ko?" Fita ta yi tsakar gidan. Ammi da ke tsaye ta gama shanya kayan da ta wanke ta ce, "Sai ki je kicin ki ɗora wa yara girki kafin su dawo daga makaranta." Ta tsoke fuska ta ce, "Ammi daman fita muke so mi da ni da Husna, tun ɗazu kuma na gaya miki." Ammi ta ce, "To shikenan ki fita." Daga haka ta koma ɗakinta. Fatima juyawa ta yi kamar za ta kuka, ta koma ɗakin su. Husna ta ce, "Wai meye? Wai kin ji in ɗora su ummi girki? Kowa zai dinga miss in na bar gidan?" Husna ta keɓe baki ta ce, "Sai haƙuri ai, ni ma ka inna take takura min wallahi. Kin san me? Sai na ji dama ba mu gama secondary school ba." Fatima ta ce, "Eh wallahi, ni ma zaman gidan nan ya ishe ni." Husna ta yi dariya ta ce, "To sai ki ce Umar ya turo mu sha biki." Fatima ta gyatsi ne fuska ta ce, "Ke ni fa Umar ɗin haushi ke bani yanzu. Ke dan na ji ma na tsane sa." Husna ta zaro ido ta ce, "Iye saboda me?" Fatima ta gyara zama ta ce, "Kin ga saurayin Sa'adatu kuwa? Kin ga motar da yake zuwa da ita gunta da daddare? Ba za ki gane ba, yanzu ba kayanta ba, hatta takunta ma ya canza, ba ɗaya muke da ita ba, shi isa ma yanzu bana mata ma magana wallahi. Ko ta min yi nake kamar ma ban ji ta ba." Husna ta tagumi ta ce, "Ni ma wallahi yanzu Sa'ad haushi yake bani. Ko ya zo bana fita wannan shaggen mashin din nasa da ya riɓe yake announcing present ɗinsa. I'm just bored of him wallahi." Dariya sosai Fatima take yi ta ce, "To ba gwara ke yana da mashin din ba? Umar da ke zuwa mun a kafa ba." Husna ta ce, "Ba shi isa nake son mu ma mu faso gari ba? Yanzu a ce Albashir din nan yayi accepting din mu, da mun fara masa magana mu ma dawowa zamu kamar Sa'adatu." Fatima ta yi shiru bata ce komai ba. Husna ta ce, "Allah ko Fatima ki duba kira." Fatima ta taɓe baki ta ce, "Allah isa ya mai accepting din ma dai." Husna ta ce, "Insha Allah zai, idan kin ga yayi dan Allah ki daure ki aji dan jan ajin nan naki ki masa sallama." Dariya Fatima tai sai kusan karfe 2 suka fito daga cikin ɗakin. Ta tarar har Ammi ta kunna kol ta ɗora sanwa ta ce, "La Ammi wallahi ban ce ba zan yi ba." Ko kallanta Ammi ba ta yi. Husna ta yi ƙasa da muryarta ta ce, "To ba sai ki raka ni ba, kan laifin yayi yawa sai mun haɗu." Daga haka ta nufi soro tana kallon Ammi ta ce, "Ammi sai gobe." Ba tare da Ammi ta kalle ta ba ta ce, "To
ki gaida mutanen gidan. Husna ta ce za su ji da kyau da haka ta fita. Fatima ta karasa ta ce ammi ki haƙuri, ni fa ban ce ba zan yi ba. Ammi ta ce wannan ku ya rage naki, in dai irin ƙawayen da zaki ringa ajewa kenan wallahi kina tare da wahala kuma ki ɓace min na gani. Kare na ya ƙara ɓaci. Fatima bata ce komai ba, ta koma ɗaki tana turo baki. Jerin gindin wayarta kusan so 3 kenan. Ammi da ke zaune akan tabarma da yaranta guda 2 suna cin abinci ta ce wai Amira ba kiran wayarki ake ba? Fatima da ke zaune akan tata tabarmar a gefen ɗakin su da kwanan abincinta ta ce Ammi ni ba zan iya fita bane. Ammi ta ce wa ke kiranki? Ta haɗe rai duk da Ammi ba ganin da take ba saboda duhun tsakar gidan. Ta ce Umar ne. Ammi ta ce shine ba za ki fita ba? Ta ce ni na gaji ma Ammi, duk kaina ma ciwo yake min, shi isa ba zan ma ɗaga ba. Ammi ta ce to lallai yayi kyau. Bata sake ce mata komai ba. Fatima ta gama cin abin da za ta ci a cikin abincin nata, ta miƙe ta shiga cikin ɗaki, ta gyara gun kwanciyarta ta kwanta duk ta kago. Ammi ta shiga ciki ta aika kanwarta ta siyo mata kati don kwatin azi da rana sob ɗinta ya ƙare. Wani littafin Hausa ta ɗauka tana karantawa har ƙannanta suka shigo ɗakin. Miƙewa ta buɗe jikar kayanta ta ɗauko naira 1000 wanda Umar ya bata shekaran jiya. Ta ce Ummi kati zaki zubo min na 1000. Ummi ta ce na 1000 ba kika ce? Fatima ta ce ba wa Sajjat in ba za ki ji ba malama. Fata Ummi ta daga ɗakin ba tare da ta ce komai ba. Ba a jima ba ta dawo mata da katin, tana gama lodin ɗinsa ta yi swap ta buɗe data. Babu ɓata lokaci WhatsApp message ɗinta suka ringa shigowa da na Instagram, ba ta yi concentrating ɗin kan na WhatsApp ɗin ba. Ta buɗe IG kawai. Tsoro ta tana kallon saƙon da ke nuni cewa Albashir ya yi accept follow request ɗin nata, sai dai bai follow back ɗinta ba. Ta haɗe rai sosai. To masu sauraro duka-duka a nan zamu jalin zamu wannan shirin mai suna sanadin ƙawa. Littafi ne wanda ya kunshi faɗakarwa da nishaɗantarwa. Sanadin ƙawa. Sanadin ƙawa. Oh oh. Sanadin ƙawa. Sanadin ƙawa. Soyayya ta zamto mata illa. Ta yi damuwa da bakin ciki don neman daula. Silar sanadin ƙawa ta fada damuwa. Ina kuke ƴan uwa, ku taya ta da addu'a. Sanadin ƙawa. Oh oh. Sanadin ƙawa.